kila za su mana allura ne. To Hafsat kina gudun allura ne? Kaga bana so yaya magani ce na sabahi. Hafsat kada ki damu, alluran likita ba ta da zafi. Babban burina ku samu lafiya ba wasa ba. Aisha. Na'am yallaɓai. Ku shiga ciki a duba su, a kawo result a office. To yallaɓai. Abokina ya cikin? Kai, kamar da kalmo. Menene na faɗa kuma? In wani abin kake so sai in sa ƙara kawo ma. Ban buƙatar komai gare ka karkata da zafi. Kwaɗayiyyarsa a baya mai kamo da ruwan zafi. Matanka ba su da hankali na faɗa ba haufi. Kai da bauro ba mara ba shawara ka ƙaro aure. Ai batun auren da aka yi musu shi ne ya zuba su. Suka ɗauki hukuncin da ba mutunci a zaton su. Ya su kona ni rabbi sai ya kalan kudurin su. Sai ka zo kaddarar ta abuka a gare ka. Amma da Allah ka yi haƙuri don su ma kansu yanzu haka suna nadama. Nadama banza nadama wofi. An ji min banke cin kaza da ka ayaba sai lemu. Kamar wani buri. Ai, malam bannan kalgo. No set.